Sana'ar sai da jaki dai sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi a ƙasar Hausa, kuma an daɗe ana irin wannan kasuwanci tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar. To anan ina cikin wannan kasuwa ta Mai'adua da ke yankin Daura a jihar Katsina tarayyar Najeriya, inda kamar da kuke gani ga jakuna nan wanda masu safararsu daga jamhuriyar Nijar suke shigowa da su a nan wannan kasuwa ta Mai'adua, inda 'yan Najeriya suke saye kuma ana ci gaba da cinikayya, akan ɗauke shi a kai shi kudancin Najeriya. Sakamakon irin samayyar da ake a wannan sana'a ta sai da jaki a kasuwar ta Mai'adua, yanzu haka matasa da dama sun rungumi wannan sana'a gadan-gadan, kamar yadda wannan matashin Audu da ke fataucin jakunan yamin ƙarin bayani. Sana'a ta kasuwanci na fatauci na jaki yana da matukar amfani, saboda idan ka duba dukkanmu nan da ka shigo kasuwa ka duba mafi yawan mu matasa ne a ciki, kuma duk inda matasa suka samu aikin yi nan ne ake samun zaman lafiya a gari. Idan kuma babu aikin yi ga matasa to lallai kan babu zaman lafiya. Saboda Allah mu akan harkar sana'a jaki sai dai mu wa Allah godiya. Duk wanda ka gani a nan wurin ta yiwu sana'a wannan da muke yi, ita ta mai riga, ita ta mai wando, ita ta mai aure, ita ta mai gida. Hatta kaina ni ta ɗauki sponsorin ɗina na je na yi karatu. Wannan kasuwanci dai na jaki a kasuwar ta Mai'adua da ke jihar ta Katsina ta bunƙasa tattalin arzikin al'umma da dama, kama daga masu saye har ma masu saidawa tsakanin ƙasashen biyu. Wannan wani dattijo ne da ke kai jakuna a kasuwar ta Mai'adua daga jamhuriyar Nijar. Malam Ibrahim sunana, kuma daga Nijar na zo. Inda nake sayar da jaki, na sayar na 40,000, na sayar na 30,000, na sayar na 20,000. Bayanin sayar da jaki, kun ba ni sana'a sayar da jaki. Da jaki da noma da kiwo shi nake kawai a Nijar nake amma. Na mallaki gonaki na noma, na mallaki gidaje, na mallaki shanu na kiwo na shan nono kan wannan sana'a. Al'umman waɗannan yankuna dai sun ɗau sana'ar ta sai da jaki, sakamakon haka ma wasu gadarta suka yi. Abubakar Adidas ɗan majalisar dokokin jihar Katsina ne mai wakiltar ƙaramar hukumar Mai'adua, ya ce duk da yana majalisa a halin yanzu, amma bai da sana'ar da ta wuce sai da jaki, asali ma gadon ta yi. Tun da tashi ina ƙarami akwai yayyuna wannan sana'a suke yi ta dokuna da kuma jakuna. To tashi ni ma ya zama shi ne abin da nake bayan karatu. Don kusan ni a rayuwata ma bayan ilimi da na je na yi ban taɓa aikin gwamnati ba sai a wannan karan na majalisa. Wannan kasuwa ita nake yi ta jakuna da kuma dokuna. Wannan jakuna na ba da ƙarfi a kanta saboda muna da kwasomi daga kudancin ƙasar nan, daga Enugu, Anambra, Ebonyi, Delta sauran suna zuwa sai jakuna nan su kai nan. Mu ko mukan je Nijar mu siyo su, da sati mukan fita mu je mu siyo mu zo kasuwa Mai'adua mu sayar. Farashin jakuna dai a wannan kasuwa ta Mai'adua ya tashi daga naira 50,000 zuwa ƙasa, ya dai danganta da irin girman jakin da mutum zai saya.